bane ba kuskure bane ko ba daya daga cikin wuce gona da iri cikin yabon manzon Allah domin duk musulmi sun hada kan cewa manzon Allah babba ne babu wani babba saboda shi cikin halittu dan babba ne domin babu wanda ya more da uba na gari sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga zamanin sa har zuwa yau domin iyayen manzon Allah masu kima ne masu daraja ne wannan dalilin ne yasa Sheikh Musa Asad Sunna ya bi maganganun Dr. Idris Abdul Aziz Bauchi dai ba dai yana musu martani yana yi musu naqadi ni dai ba zan ce komai ba sai dai in gabatar muku da martanin Sheikh Musa Asad Sunna a yanzu domin ku ji domin waka daga bakin mai ita tafi dadi kanar da ka fada ka kawo kake cewa manzon Allah ya ce kada a ce masa as-sayyid ina ganin kana cewa mutane wani yana daga sifa ta yan bid'a lokacin da ka saba da shi to ka sani daga cikin sifa ta yan bid'a shine rashin hada dalilai ka zo ka dauki dalilin da yayi maka ka aji wanda kake ganin bai maka ba lokacin da kake so ka gina wani abu wannan yana ɗaya daga cikin sifa ta yan bid'a wannan kenan so yanzu wannan hadisin ma da ka kafa hujja da shi na farko ni a maganganuna idan nazo muqaddima ina cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babba dan babba akwai bambanci da in ce shugaba dan shugaba suna da bambanci to wai yanzu wai da sunan sunna yana ganin cewa wai hatta a cewa annabi babba sana a ce mai dan babba wai wannan kamba ma annabi ne wuce gona da iri ne karfafa yan bid'a ne bai kamata ba in cewa annabi babba in ce masa dan babba wai bai kamata ba dan Allah fa bai kamata ba wai in ce wa manzon Allah babba dan babba sai je janyo hadisin bi marhaban bi sayyidi ni ban fada ma haka ba tare da cewa hadisin da kake kokarin ka kafa hujja da shi farko tukunna bai ma inganta ba dan ya zo cikin musnad na ibn al-ja'ad wanda ibn al-ja'ad ya rasu 230 da ya kawo wannan hadisin yana cikin Jisr bin al-Husayn bin al-Hasan shine hadisi na 3290 wanda ya kawo da isnadi haddathana ali haddathana Jisr bin al-Hasan an al-Hasan al-Basri anna rajulan kaga wannan in ɗalibin hadisi ne ya san cewa siga ce ta rashin lafiya wani mutum to tunda Hasan al-Basri ba sahabi bane ya zai ce wani mutum laqiyan nabiyya ya hadu da manzon Allah fa qala sai ya ce marhaban bi sayyidi bi sayyidina wa ibn sayyidina barka da zuwa shugaban mu dan shugaban mu sai manzon Allah ya ce as-sayyidu Allahu tabaaraka wa ta'ala abun mamaki a cikin